Amerika ko Faransa ko Faransa ko me haka. Saboda haka ni a nawa tunanin kaso 60 cikin 100 na ayyukan mutane AI zai iya ɗauka, kaso 40 kuma zai iya sauƙaƙa musu shi don su yi amfani da shi wajen don su amfani wani abin da ya koya. Misali da zan yi ma akan shi shine kamar akwai machine learning da ake koyarwa, ake yin su na board kamar PS ta game. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa Global Boys TV. Ni ne Bilyaminu Ishaq. A yau muna tare da bako na musamman wanda ya karanta computer science, wanda za mu tattauna kan abubuwa da yawa, AI, ChatGPT da yadda fasaha take sauya rayuwarmu a wannan lokaci a kuma wannan zamani. Da farko mai sauraro da kallo zai so ya ji mene sunanka. Alaikum salam. Sunana Umar Abdullahi Ishaq daga jihar Jigawa, garin Birnin Kudu a Jawa Kwatas. Kuma na yi karatun fasaha da ke kira da kimiyya ta fannonin harkar zamani wadda ake kira da computer science na na'ura a makarantar ATV Abubakar Tafawa Balewa Bauchi. To abu na farko da za mu fara tattaunawa akai shine computer science. Idan aka ce computer science, me ake nufi da computer science? So computer science, in an ce computer science ana nufin harka ce ta karatu akan fasahar na'urori ta zamani domin saukarwa da wasu aikace-aikace na mutane domin a sauƙaƙa su daga wahala zuwa sauƙi. Yawanci da abin da ya kunshi kina, amma ya kunshi abubuwa da yawa da yadda abin yake da tsare-tsaren abin da yadda za a tafiyar da shi, domin karatun ya haɗa da karancen da za a haɗa abin daban, karancen da za a yi aiki da abin daban, da kuma karantar yin amfani da abin shi ma duk daban-daban ne. To amma aka ce computer science, so a dunkule an ɗauko gabaki ɗaya ta yadda za a yi aiki da fasahar na'ura ko kuma a haɗa ita kanta fasahar na'ura a jumlance kenan. Na'am. To abu na biyu, mutane da yawa suna ji ana cewa AI, ChatGPT da sauransu. To a taƙaice me za ka iya cewa masu kallo dangane da AI, ma'ana menene AI? So in an ce AI, A ɗin da tana nufin artificial, I ɗin kuma tana nufin intelligence. So in an ce artificial intelligence ana nufin wata harka ce ta na'ura wadda mutum ne ya samar da ita, amma tana yin ayyuka ne irin na mutane. Wani lokacin ta sauƙaƙa wa mutane aiki, wani lokacin kuma ta yi aikin da mutum zai yi. Misali da zan iya bayarwa akan AI shine yanzu an yi ci gaban da ba ma sai in mutum ya je ya ga likita a asibiti ba, yana da wayar sama akwai application da muke kira treatment ko artificial doctor ko kwaba AI. Za ka yi aiki wannan application din, idan baka da lafiya za a iya duba ka ta cikin waya. Idan aka ce ChatGPT, me ake nufi kuma ya aiki da ko ta yaya yake yin aiki? So artificial intelligence kamar da na gaya maka, harka ce ta na'ura wacce za a samar da ita ta yi aiki kamar yadda mutane su. Ita wannan artificial intelligence ta kasu kashi-kashi. Akwai abin da ake cewa machine learning. Shi wannan machine learning din shi ma ya kasu kashi-kashi. Shi idan an ce AI kamar da na gama, na'ura ce za a haɗa a zahiri ta game gangar jiki ko wani abu. Sannan kuma akwai abin da ake haɗa shi ba za a gan shi a zahiri ba, amma za a haɗa shi amma zai dinga yin aiki wa makamancin wani. Misali da zan yi maka kamar da ya kawo ChatGPT, bayanin da zan yi ma, an haɗa ChatGPT ne saboda research da neman wasu bayanai da wasu ma'anoni, kamar a ce maka library na littafi. To abin da ya sake ce masa machine learning, shi sai an koya mar abin da zai yi, ba a wai haɗa shi saboda ya abu ɗaya tsayayye ba. Ba haka ba ne. Shi ana haɗa shi ne, sannan kuma sai a koya masa abubuwan da zai yi.
sannan shi ma ya kasu kashi-kashi. Akwai wanda yake koyar abu da iya abin da aka zuba mar yayi. Sai muna taƙaitawa. To shi yanzu kana ganin nan gaba kaɗan AI zai iya maye gurbin mutane ko kuma a'a zai kawai iya taimaka musu ne wajen ayyukansu? To, ni a iya ta fahimtar da yayi a wurare da dama AI zai iya maye gurbin mutane. A wurare da dama kuma zai taimaka musu. Yanzu bari in ɗauki kamar misali da ƙwallon ƙafa da ake yi ta duniya. A yanzu haka ana yin ƙwallon ƙafa ta duniya ta AI kuma ana samun kuɗi, kullum improvement ake yi. Da mai yiwuwar nan gaba mutum zai daina buga bal a kalle shi, zai a kalle ta AI. Sannan a yanzu in ka ɗauki matasanmu da muke da su, kaso 70 cikin 100 na amfanin da muke yi da waya abu biyu ne, kallo da jam. Wannan su ne. Kallo duk wanda ya turi fim zai kalla, a ya kalla da daddare ya tsaya kalli fim ɗaya. Amma wani koyaushe ko yana kasuwa ko yana ina za ga yana iya yin gem. Kusan gem ta fi ɗaukar hankalin matashi akan kallo. Matashi yana kallo, yana zance, yana tattauna wani abu, amma in yana gem za ga kamar an masa alƙawari da hankalinsa ya ɗora akan gem. To in ka ɗauki misalin AI ka ce zai iya maye gurbin abubuwa da yawa. Misali kamar duk wani harkar wasanni da ake yi za a iya yin sa da AI. In ka ɗauko ɓangaren noma, a yanzu haka noma kaso 80 cikin 100 na noma da ake yanzu AI ne. Mashin ne. A duniya kenan gaba ɗaya. A gabaki ɗaya duniya kenan. Da iyayenmu inda zaka ce musu akwai wani abu da za a kawo mutum ya zo baya nan a yi shi, ba za su yadda ba. Haka. Yanzu misali, duk wanda yake noma shinkafa kamar buhu 1000 ya san a ce a je a yanko ta a bugo ta akalla in mutane zai zuba ya zuba mutum 100. Sai an yi sati 2 ana aiki. Haka. To amma saboda ci gaba na AI da aka samu, a cikin kwana ɗaya tak AI zai iya yankan shinkafa buhu 100, kuma ba wai duka da sa a buhu ba, buhun ma za a ma ɗinkin kamfani. Sai dai kawai ka aikin ta complete. Yanzu AI yana yin dako, AI yana ce maka yana yin ball, AI yana tuka mutane a mota, AI yana iya koya wa mutum yare. Akwai abin da ake cewa grammar AI. AI ne wanda za ka zo baka iya yaren Arabic, ba buƙatar ka je makaranta, kawai za ka yi selecting Arabic language kake so ka iya. Kowane yare kake a duniya ko Hausa ne, ka zo ka masa da Hausa, shi kuma zai gama ga yanda za ka faɗa da Larabcin kuma da fassarar me za ka. Fassararsa da Hausa. To ka ga mai gurbin ne makaranta da malamai. Haka. So akwai abin da ake cewa comba AI. Da ka je ka yanzu ka ɗauki da ayyukansu da rayuwa ta yau da kullum. Yanzu waɗanne ayyuka ko abubuwa ya kamata a ce matasa musamman a wannan ƙasar tamu ta Najeriya sun koya don dacewa da wannan zamanin na AI? Kamar waɗanne abubuwa ya kamata a ce sun mai da hankali sun koye shi? So alhamdulillahi, duba da yanayin community da muke ciki, muna cikin community ne wanda yake muna da matsalar aiki. Saboda haka kuɗin shiga da fice a gurin matasanmu ya nema na wahala. To AI ana iya neman kuɗi da shi, ana kuma iya samun kuɗi da AI sosai da sosai idan mutum ya koye shi. Ni zan iya ba matasa shawara in ce a maimakon mutum ya je ya ɓata lokacinsa yana wasu abubuwan da ba su dace ba, kallo ko wani abu lokacin da wayar a hannunsa, yawa, to zai iya yin amfani da wannan AI din ya koyi wani abu ba tare da ya je wani gwamnati. Misali kamar makaranta da nema misali yanzu, in dai har mutum ilimi yake so ya yi bashi da damar yanzu, yana zaune a gida, kowane irin ilimi ne zai iya shi. Za ka iya koyan zanen software da AI, kana zaune a gida za a dinga turo ma software kana yi kana samun kuɗi. Za ka iya zama editor da AI kuma a turo maka kuɗi kuma ka yi ka samu kuɗi da shi. A yanzu har an kai ci gaba, akwai ball ɗin da za ka yi ball da AI account ɗinka ya girma ka sai da shi wanda ake cewa e-football.
ana sai da account 200,000 200,000 duk AI ne mashin ne. Akwai harkar mining din nan da ake duk ɗinsu ma harkar mashin ne. Kuma ga harkoki wanda ake samun kuɗi da su. Sai dai kawai abin da zan ba matasa shawara shine duk lokacin da ka shigo za ka yi aiki da AI kada ka taɓa bashi 100% na expectation in zai maka komai. Saboda nan gaba a ƙara samun fasaha don ba abin da ni a guri na yanzu ba zai yi ba, na ga abubuwa da dama. Shi ne gaskiya, kuma in mun buƙaci ka sake dawowa ma za mu ɗaukar abu daki mu ɗauki abu ɗaya mu ji bayanansa. Mutane da yawa suna jin tsoron AI. Shin a ganin ka iya da haɗari ne? Gaskiya jin tsoron AI abu ne mai ma'ana, kuma abin da yasa ake jin tsoron rashin sabawa da shi. Sai lecturer na da ya gaya mu da makinin in ya siya yana zaune za a turo drone South Korea ya PhD. Drone yake zuwa saman gidansa ya sauka, ɗan ƙaramin kamar jirgi ya rikon drone yake kuma da ake sawa an yi ta ana taro ba. Zai zo shi gidanka ya sauka zai tracking ɗin location ɗinka, sai dai kawai ka ɗauka ka tafi ya kawo ma har gida. To amma misalin da zan bayar a zahiri shine kamar a Abuja inda na ga da ido na akwai application da suka yi kura, kamfani ne na transportation na motoci. Ko ina kake a Abuja a yanzu ka tura wa kura ga location ga inda kake so a ɗauke, kana zaune za ka tura receipt ɗin kuɗi sai dai ka ga mota ta zo kuma duk mita da kuɗinta. Mai motar ya zo ba ruwan ka ga ba aka yi masa magana ba, zai zo ka hau ciki ya tafi ya kai ka inda zai kai ije ka. To amma inda tsoron yake shine muna cikin wani zamani yanzu wani zai iya zuwa da motar ya ɗauke kai ka inda za a iya halaka ka. Ko wani ya shigo wadda ba su suka turo kafin wancan ya zo su saci datar su da shi amfani da wannan dama. Tunda ana samun matsaloli musamman a harkokin kuɗaɗe, ka tura kuɗi wasu kuma su datsa su kuma su je su yi wani abu daban da shi. Tunda akwai abin da muke cewa white haka da black haka da green haka, su ma wani nau'i ne na ɓangarori daban-daban. To black haka ɗin dai su ne wanda za su iya zuwa su ɓata maka duk wani tsari da kake kallo na harkar rayuwa ta AI. Kamar yanzu akwai wani case da ya faru a China da suka yi shi kwanan nan. AI ya rubuta prescription wanda ba sa masa aka yi ba. Ko babban misali ma da zan baka shine Citti, fim ɗin ne, fim da kowa ya sani. Fim ɗin Sakago kenan. Kaga duk wanda ya kalli fim ɗin nan zai ga amfanin AI, zai ga kuma rashin amfanin sa haka. Kaga da ya haɗu da mai mugunta sai ya ƙara masa ne mugunta yadda zai cutar da mutane. To wani shi kuma zai amfani da wannan damar ya sa shi don ya je cutar da mutane. To kaga dole shi ma abin tsoro ne, abin akula ne. To shi saka tsoronsa yana da ma'ana, amma kuma in ka iya amfani da shi abu ne da wannan. To abin da zan iya cewa to tambaya kusan ta ƙarshe kamar waɗanne apps ko kayan aikin AI za ka ba wa ɗalibai da 'yan kasuwar da 'yan to abin da zan iya cewa to tambaya kusan ta ƙarshe kamar waɗanne apps ko kayan aikin AI za ka ba wa ɗalibai da 'yan kasuwa shawara su fara amfani da su, kamar waɗanne AI ne haka na apps ko na website ne haka. So duk ɗalibi zan ba shi shawara ya amfani da ChatGPT, ya amfani da DeepSeek ko Grammar AI, amma kowanne akwai amfaninsa. ChatGPT for analysis ne haka ko research ko baka assignment ko wani designation, da shi da DeepSeek duk amfaninsa ɗaya ne, da Gemini, Google Gemini. Amma idan na ce ma Grammar AI wanda yake so turancinsa ya nuna a bakinsa bai iya ba, in ya downloading application ɗin zai gani zai dinga masa magana da Hausa, yana dawo mar da Turanci, shi ma zai dinga mar replay yana mai damar da Turanci. In ya ma yi kuskure da Hausa zai ce ma kai kuskure guri kaza za ka gyara, conjunction ɗinka bai yi ba ko word ɗin da ka saba ita za ka saba zai ma gyara. Sannan kuma akwai application na manoma, misali da zan bayar akan application na manoma akwai abin da ake cewa wannan application ne ya kwanta ma, amma ina lissafo ina manta na tuno shi zan gaya mali. Amma akwai na 'yan kasuwa shi bai kwanta min ba, wanda ake cewa survey app. Nan survey app ɗin application ne wanda za ka shiga
za ka rubuta mar kana so ka fara kasuwanci, ga capital ɗin da kake da shi, ga location ɗin da kake, garinku da jiharku da unguwar da kake so kai kasuwar ka, sannan kuma sai ka buƙaci ya baka shawarwari a kai. Shi zai tsara ma abubuwan da ya kamata a ce. Zai tsara ma wannan gurin location ɗin da ya kamata a yi. Sannan kuma zai baka shawarwari akan gurin yadda yake da yanayin zai fitar masu saboda akwai a business abin da muke cewa feasibility study, akwai abin da muke cewa business plan, akwai kuma abin da muke cewa business opportunity. In an ce business opportunity shine kai creating wani abu wanda mutane za su amfana da shi kuma suna buƙatar sa su baka kuɗi kuma kai ma ka mori kuɗin ka samu riba. Shi kuma an ce feasibility study ka yi karatu ko kuma kai nazari ko kai wani rubutu akan abubuwan da kake so ka yi, shin karɓaɓɓu ne ko kuma za su karɓa a gurin mutane kuma dai ba haka ba. To shi kuma an ce business plan shine da me ya kamata ka bi daki ma'ana daga location zuwa me ya kamata ka siyar, zuwa ta yana ya kamata ka nemo customer, ta yaya za ka raba kayanka, na shi ake cewa business plan. Duk wannan application din ne zai iya maka shi. Tambaya ta ƙarshe, wace shawara ce guda ɗaya da za ka ba wa matasan Najeriya wajen amfani da fasahar AI? Shawara ɗaya wacce za ka iya ba su. To, fasahar AI dai shawarar da zan ba duk wani matashi shine ya yi ƙoƙari ya amfana da AI wajen don ya ilimantu. Amma saɓanin haka ana samun matsala, saboda misali akwai 'yan uwana ɗalibai da na sani da yawa za su zo su ɗauki waya su shiga cikin AI su dinga tambayar AI ta yaya za mu cire security computer ko waya in mun manta. To shi kuma AI an riga an sa shi akan wasu policies, akwai illegal questions akwai kuma normal legal. Kaga wannan illegal ce, ta kare doka. Ko kamar ka tambayi AI da me zan samu in haɗa bindiga ko in haɗa bom. Wannan a tsarin doka ya kauce layi, ya karye layi kenan. Haka. To amma duk da haka wani ba zai baka ba. Zai ce maka ga kaza da shi ake haɗawa, amma yadda za ka haɗa ɗin ka je makaranta. To amma wani zai baka, wani kuma in kai updating ɗinsa ko kai upgrading ɗinsa ka mai da shi premium ka ba da kuɗi, ana iya samun kuɗi. To amma shawarar da zan ba da ɗalibai Najeriya, in dai amfana zai da AI, ya yi bincikensa akan yadda zai yi ilmantu da rayuwa ko harkar lafiya. Ba likita ko kaji asibiti ya cinkos, kawai ka ɗauki wayar ka faɗa masa ina jin ciwon kai, ina jin waye, in ma ba da ko da Hausa kamar voice da ka gama faɗar menene zai rubuta ma magani. Kuma ina da garantin in ka je ka samu cikakken likita wanda ya sani ya rubuto ma magani iri ɗaya zai ga abin ya zama misali. Kaga an sauƙaƙe hanya haka kenan da yadda abubuwa ke. To ina ga wannan shine shawarar da zan yaba mata. To alhamdulillahi mun gode sosai da lokacin da ka bamu, kuma muna fatan wannan jawabi da kai ya amfanar da mu baki ɗaya. Masu kallo, idan kun manta ba ku yi subscribe ba, to ku danna alamar subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ni ne Bilyaminu Ishaq da Global Voice TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.